shekara 10 ana duka na ana magiya. Karki sa mu ji kunya zuwa Allah. Yanzu wannan sai da muka saka kana maka bata mana fa. Wannan kuma gona wajen baban mu sai fiye mu to tafi. Kamal bugu ne ka da. Kamal amma akwai an samu wani abu da ba. Haka yayi mana. Aura ma ke ya kasuwa. Abokan da kusan da na gani yayi. Duk ɗaya ne. Ana yin kamar ana yin tun da kamar uku. Wannan kala grading ake gyara. Wannan kala grading ake gyara kamar uku ma a biyar ana yi. Kala grading zaka je ka gyara. Wannan duk ba matsala bane. Zai bukti. Kaka gyara kalan kawai ka bar shi a nan zan gyara zan yi balance. To zaka yi balance